Afirka, Mali yau sun tashi cikin farin ciki da ƙarin sa rai duk da rikici da tashin hankali da ke faruwa a ƙasar Mali. Ƙasar Iran ta miƙa hannun taimako ga Mali, fasaha, ilimi da ƙarfin soji a lokacin da ƙasashen yamma suka juya mata baya. Wani labari mai ban sha'awa ya fito daga fagen hulɗar ƙasa da ƙasa, labarin da ke nuna cewa Iran duk da irin matsin lamba da take fuskanta daga Amurka da Isra'il bata manta da 'yan uwanta da ke fama da wahala ta'addanci a nahiyar Afirka ba. Gwamnatin Iran ta fitar da sanarwa mai ɗauke da abubuwa masu muhimmanci da yawa. Ƙasar Iran ta yi Allah wadai da hararen ta'addanci da suka girgiza Mali a ranar Asabar, ta nuna tausayi ga al'ummar Mali da gwamnatin ƙasar, sa'annan ta bayyana shirinta na baiwa Mali taimako na ainihi wanda ya haɗa da canza fasahar ƙasar Mali ta fuskar soji, raba ƙwarewa wajen yaƙi da ta'addanci da fafutuka miyagun ƙwayoyi, kafa da kuma bayar da guraben karatu da musayar ƙwarewa a fagen binciken kimiyya da ilimi na zamani da dai sauransu. Da wannan muke roƙon Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya ƙarfafa ƙasashe da ke fama da zalunci da ba su hikima da ƙarfin haɗin kai.